Baran gaya muku wani labari. Akwai wani gidan da na taba aiki. Matana tana da yara guda 6, maza 2, mata 4, yan matanta 4. To, karamin yaron shi shekarun shi 7. Sai da na fara aiki a gidan karamin yaro nan sai dinga wasa da ni in na zo na haka ya bi ni, in na zo na haka kuma gashi karamin yaro sai buran shi ya dinga tashi, sai dinga wasa da ni. In ya dan samu dama haka sai dinga wasa da nono na. Zan kai me ne wannan? Ma gashi ne lokacin ban ji larabci ba, ban ji komai ba a arab. Sai in ya dan samu haka sai dinga wasa min da nono. Yaron shekara 7 wallahi. Sai wani rana na shiga bayi, da na shiga bayi ina fitsari ko na bayi ne ma, sai na ji an kwankwasa min kofan bayi. Na fita na leka na duba ban gan kowa ba. Ashe yaron nan da ya kwankwasa min kofa ya gudu ya je ya shiga cikin duve, zanin gado da ina rufe jiki da shi, ya shiga wurin. Ban sani ba, ban ma gan shi ba. Sai daga bayan da na gama na zo zan kwanta, sai na ga mutum a cikin zanin gado. Na ce, wai na wannan mene haka? Ni da ban ji zo ba, ban ji tafi ba, ya zan zo yin bayani? Maman ka ta zo ta ce wai ina kwana da kai, ko ina taba ka, ko ina yi me saboda tun da na fara aiki abinda tana fara kenan, da cewa wai in yaran za su canza kaya idan na ciki su giya mun fita, wai ba ta so in gan jikinsu, wai saboda muna da mugun sha'awa, muna kwana da yara kanana. Sai abin da tana faɗa wai muna yi shine na gan yaron karamin yana yi. Sai kawai kullum yaron ya dan samu lokaci mu wasa da ni haka, ko ya ce min doke shi, in na doke shi haka sai ya dinga wasa da nono. Sai ka gan buran shi ya tashi, karamin yaro da wani tsiririn bura, sai ka gan buran shi ya tashi zai dinga taba. Na ce ikon Allah, sai kallo mene wannan yaro shekara 7, buran shi na tashi akan namu cika tuwa irin na haka. Sai na gan shi a cikin rigan zani, sai na ce mene wannan? Ya zan yin bayani? Mamanka ba ta ji turanci ba, kuma gashi ba ni da waya da zan kira wanda za ta yi muku bayani. Wai ban san da cewa yaron na ya shiga min zani gado ba. Ya zan zo yin bayani? A zo a kashe ni, ko a zo a yi postin nawa da cewa na kwana da yaro shekara 7, ni ban san kai magana ba. Kawai haka na ce ma yaron nan ya fita da zafi. Na ce mishi ya fita. To tun lokacin haka yaron nan ba ni da salama a cikin gidan. Yaron nan kullum haka zai dinga dambe da ni. In na gyara abu ya zo ya rusa, in na gyara kaya ya rusa, in na ajiye abu ya zubar, in na yi haka ya zubar. Har ina ci abinci ya zo tufa min amiyo a cikin abinci. Kuma na yama maman shi wai ga abin da yaron yana yi, sai ta ce min wai in bar shi, wai yaron na hauka kaman baban shi ne, wai yaron yana hauka kaman baban shi ne. Haka daga baya na ce zan bar gidan. Wallahi sanda na zo na bar gidan, kada wani rana, saboda yaron ba zan iya fada da cewa ga abin da yaron ya yi ba, wai na mishi saboda na mishi fada bane. Kuma gashi ba sa so a taba musu yara, ba sa so. Kuma gashi yaron zai dinga dambe da ni, yana dambe da ni. Inda ina ci abinci, ina ci abu zai zubar da shi, ina ci abinci ya tuba min miyo a ciki. Haka yaron nan ya zo yana yi min reni, mugun renin da sai daga baya na ce gaskiya zan bar gidan. Haka na bar gidan. Na ce gara in bar aiki da zo bata ma kai na zo na ban ji zo ba, ban ji tafi ba a larabci ba ruwa na. Wallahi yaran su da reni. In kin san kina da zafin zuciya, kina da zafin rai, wallahi kanki ma shiga Libya, kanki ma je kasan larabci. In ba haka ba sai dai su yi su kashe ki. Ke da abin da suka yi miki, in kika yi haushi za su kashe ki ma, su hada su zubar da ke a banza. Ba abin da za a yi musu saboda kasan su ne. Duk abin da suka ce kika yi musu shine za a bi, shine za a yi tafiya da su. Wallahi mutanen nan ba mutanen kirki bane, ko daina sha'awansu.